Wato an yi babban taro da maraice a filin makarantar elementary ta Tudun Wadan Zaria ranar 12 ga watan Disamban 1948 don ɗaukar fayafayen garmaho. A wannan taro har da jojin ƙasar Zazzau da turawan ofishin ƙulla zumunci da iyan Zazzau da sarkin Tudun Wada da sarkin Sabon Gari su kuma suka shugabanci wannan taro. Yawan mutanen gari kuwa masu kallo abin sai wanda ya gani. Tunda azahar aka fara taruwa a filin nan, bayan an ƙara shirya wurin an kakkafa abin ɗaukar magana sai aka fara. Makaɗa sun taru da yawa, akwai masu algaitu da masu goge da molo da 'yan bege da zabiya da masu tandu kai har da 'yan kacakaura da wawa mai busa ƙaho. Abin mamaki sai a kira makaɗan da ake buƙatar waƙar sa tsayar da su kusa da wani ɗan inji a ba su oda su fara. Idan ya yi daidai faifai guda sai a tsayar da su waɗansu kuma su yi. Aƙalla an ɗauki kamar waƙa 40. Can magariba ta kusa yi aka ƙare. Sai kuma turawan suka ce a dakata a ji waƙoƙin da aka ɗauka. Ka ji wannan abin mamaki, mutane suka sake zama. Inda abin ya ƙara bada al'ajabi shine da suka fara jin waƙar da aka ɗauka daga ƙarshe. An gama ɗaukar kenan kuma aka fara yin ta a cikin garmaho. Daga nan aka yi ta sa waƙoƙin nan ɗaiɗai da ɗaiɗai, mutane suna ji. Ga makaɗa suna jin muryar sosai, sa'an nan aka watse kowa yana mamaki.